Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na ce idan an zo ginin yanar gizo akwai wasu teams da ake haɗawa. Misali kamar shi ne idan mutum za a mishi ginin gida, yakan je ya samu wasu mutane da ake ce ma architect, su ne za su zana mishi blueprint na ginin da yake so a yi mishi. To kamar haka ne mu ma, akwai teams a ƙarƙashinmu. Idan misalin da zan yi, idan za a yi ginin yanar gizo zan ba ku misali da irin physical engineers. Physical engineers saboda ku gane abin da ake nufi sosai da UI UX design da aikinsu da kuma team ɗin da ake haɗawa idan za a yi muku aikin yanar gizo ko kuma application. Misali mutum zai yi ginin gida zai je ya samu architect, idan ya samu architect zai gaya mishi cewa ga abin da yake buƙata a yi mishi, wanda shi ne zai tsara zane na gidan blueprint ya ce to ga shi ga abin da yake. Daga nan kuma za su samu structural engineer wanda shi ne ke kula da wannan structural analysis ɗin da zai yi na zane, shin gidan nan ya kamata a gina shi a guri kaza, ya kamata a sa kaza a guri kaza, ya kamata a sa guri kaza, abu kaza su za su tsara. So a nan architect yana a matsayin UX designer wanda shi ne na farko da zai yi zane-zanen abin da ya kamata ya kasance. Sannan sai a gangaro kan structural engineers. In aka zo structural engineers su ne kaman front end developers, su ne za su tsara foundation na gini, cewa kamar misali structural engineer yana kula da abubuwan da suka shafi foundation na gini, za a sa rodi a guri kaza, in an yi ciko guri kaza, za a yi ciko guri kaza, za a yi ciko guri kaza, suna amfani da shi. To kamar haka ne shi ma front end engineer developer yake amfani da HTML da CSS ya dasa wancan HTML ya yi foundation na gini, CSS domin ƙawatawa da sauran abubuwa. To bayan wannan kuma sai a gangaro idan mutum ya je ya samu architect shi kuma za su samu ƙila a team ɗinsu daman akwai structural engineers waɗanda za su duba abubuwan kamar yadda na ce. To daga nan kuma za su samu quantity surveyor wanda a team ɗin za a iya samun ko mutum ɗaya ko mutum biyu, kamar wa'incan architect ɗin ma za a iya samun mutum ɗaya ko mutum biyu idan ana so a fidda tsarin aiki mai kyau, za a samu mutum biyu. Structural engineer shi ma za a samu mutum ɗaya ko mutum biyu a team ɗin. Haka quantity surveyor su ne waɗanda suke kula da tsarin abubuwan da za a kashe, za a sai rodi kaza, za a sai ma'aikata za a biya su kaza, siminti kaza zai ci, ƙusa za a siye ta, duk dai wani abu da ya shafi kuɗi, abin da za a kashe, quantity surveyor shi ne zai yi wannan aikin ya tabbatar da shi. Mu kuma a ɓangaren digital sai muka samu PM, project manager. Project manager shi kuma yana kula da gaba ɗaya tsarin ne, yana kula da UI UX designer zai ba su time, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Sannan daga nan kuma sai a gangaro front end engineer, kai ma an baka daga lokaci kaza za ka gama aikinka, ka ba back end developer shi kuma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ana son ya tabbatar da aiki. Sannan still shi ne zai yi bincike akan risk management da wasu abubuwan da ya kamata a sani. Shi zai fidda kuɗin da za a sai domains da hosting, ajiyar suna, za a sayi domains na siyan suna da ajiya wanda in an gina website ɗin za a dinga kula da shi. Duk irin waɗannan course ɗin da kula da ma'aikatan su gaba ɗaya PM wato project manager shi zai gudanar da su. To waɗannan na faɗi abubuwa daga wasu, amma akwai waɗanda zan ci gaba da faɗi, kada bidiyon ya yi tsawo ku kasa fahimtar wani abu, insha Allahu zan ci gaba da bayanin su a cikin bidiyo na gaba domin ku fahimci aikin UI UX designer da kuma team ɗin da ake haɗawa idan za a gina muku website ko kuma application. Ku biyo ni a shiri na gaba.